Malam Lungu, dama ina so in tambaye ka. Aha. Ai tambayar ka kai ta ba matsala. Wa don Allah nace da bala da bala'i. Bala'i wallahi kwara bala. To da kunu da kunama. Wallahi gara kunu. To tsora na karshe da buhu da Buhari. Na ka shiru baka ce komai ba. Alan ko tsoro ne kake ji? Ka gayi mana. Wallahi sai na gayi sai da in kashe ne za a kashe ni. Wallahi gara buhu. Subhanallah.